Jihohi nawa kuka taɓa zuwa a cikin 19 da ke arewacin Najeriya? Ko kun san taken da ake yi wa kowace? An ce suna linzami ne. Ku biyo ni mu ga shin ko taken kowace ya dace da ita a halin yanzu? Daga lokal government 21 masu tarin kabilu, Adamawa, gidan kyawawa, shin mutanen cikinta ake nufi ko ko wurare? Yawan bude ido dai sai Bauchi, na kuma yadda, amma ya dace a ƙara da masa ko? Benue, kwandon abincin Najeriya. Ni dai ina shan lemu sosai duk sadda naje. Borno, gidan zaman lafiya. Kanuri, Shuwa da Baburawa, ikon Allah. To Allah dai ya ƙara tabbatar da zaman lafiya a jihar. Taken Gombe ya yi kama da lu'ulu'u a cikin juji. Jiha mai daɗi, shiru-shiru maɓoyin nagari. Ita kuwa Jigawa takenta sabuwar duniya, ƙasar masu gari da masoya baƙi. Kaduna ilimi ne taken, kowa ka gani malam har da kanawan da ke cikinta. Taken Kano cibiyar kasuwanci, 'yan Zaria su koyi karatu a gida, su kutsa Kano samun na kashewa. Katsinawa kuwa ɗakin kara, Katsinawa da Daurawa ajalin hayaki, masu fara da nono. Jihar Kebbi gidan daidaito, kun je jihar da muka je har Jega, amma Hausa Guy bai taɓa taka birnin Kebbi ba. Ana yi wa jihar Kogi da lakabi da mahaɗan Najeriya, wato kamar dai gadon siraɗin da ake tsallakewa zuwa arewaci ko kuma zuwa kudanci masu farfesu da gwazalma. Kwara kuwa taken masu jituwa aka bata, jihar masu ruwa biyu, ba su arewa ba su a kudu. Jihar Nasarawa taken masu ma'adanai, ga su da wani irin salon Hausa mai daɗi da ban sha'awa. Sai Niger gidan iko, jihar masu gari da ƙasa. Lagabin Filato shine zaman lafiya da buɗe ido, kai ka ji rabo. Sokoto daular Usmaniya, na shehu dan gaskiya aka yi ku. Taraba kyautar Allah, kyauta kam da gaske, musamman ma a yankin Gembo. Yobe alfaharin ƙasa ne takenta, masu sahara da sararin farin zuciya. Zamfara ga noma ga kiyo, jihar da maza ke da sakakken aljihu ga matan baki. Ta ƙarshe Abuja mahaɗar kazo nazo har da 'yan wasoso. Kalmar wasoso ya tuna min da shagon Balaraba Auta Funtuwa, shagon atamfofi, shaddoji, leshika da yadukan maza da kayan mata, ga arhan kaya ga arhan saukin ciniki. A waje kamar karami, a ciki da manyan kayan kece rainin kowace irin bukata. Shagon Alhaji Balaraba Auta na nan a layin Rahmaniya bakin General Hospital da ke garin Funtuwa, Huntun Dutse, ko ku yi takanas ta kafa ko kuma ku yi ta waya ta wannan lamba. Bukatar neman kusanci da biyan bukata daga mai bayarwa ya kai Nasiru mai nasara addu'an nasara a ƙasar nasara tare da ayarin nasara. Jami'an Hausa Guy sun gano yadda gawuna ya tattaro bukatun zuci yana saukewa a gaban mai Ka'aba, yayin da Kwamanda Garo ya yi tsayin dakar juriyar zazzage neman jalle ya yi riko da hannayensu. Tuni dai gawuna da Garo suka kammala umaran ƙarshe a shafin Magada Kadimul Islama kafin baɗi mu yi rakiya zuwa umaran godiyar Rahamana. Mashaya ganye za su sami kyautar ganyen shayin imara mai kanumfari da mai ɗanɗanon zobo. Ku saurari wannan murya. Allah kiyaye mu da digirin da mutum zai raina iyayensa. Allah kiyashe mu da digirin da za a waye gari mutum ya ce ba Allah. Allah kiyashe mu da digiri din da za a waye gari mutum ya ce ba zai kuɗi ba sai ya yanka yaro ya fitar da hantarsa. Allah ya kiyashe mu da digiri da mutum zai tashi ya raina mata ya ce kar a ba su dama su yi ƙuri'a ko a ba su yanci. Allah ya kiyashe mu da digiri din da mutum zai duba kabilar mutanen da Allah ya halitta ya ce su ba su cancanta su zama kuɗi su zama sun samu arziki ba. Wani tsohon shugaba ke da ita daga jihar Kano? Za mu ɗauki mutane ukun farko da suka cinka daidai a Facebook da TikTok da Instagram da YouTube da kuma Twitter. Mutane 14 kenan da kowanne zai samu kyautar ganyen shayin imara kwali 4, 2 zobo, 2 kanumfari. Allah ya ji kan maza a kiyama. Bari na shanawa shayin ko kuma ga wannan. Ina 'yan Kaduna da sauran jihohin ciki da wajen Najeriya, ina maraba da farin cikin ganin kun sami kusanci da kwalban kanshin Small but Mighty, da babban kwalba na Big Boys da manyan mata, da kwalban kanshin tafiya da hankalin masoyi, da kwalban turaren kanshin hiran dogon dare ba gajiya, duka dai a jerin turarukan Safad Emporium a Kaduna. Safad masu kala-kala har da kalan kanshin janyo nesa kusa. Ku nemi Safad Emporium a DD Road Malali New Extension Kaduna. Kuna ma iya haɗewa da su a shafin Instagram da TikTok da Facebook a shafi mai suna Safad Emporium, ko kuma ku rangada musu kira ku samu naku kwalban kanshin ta wannan lamba.